da ke zan rayu in babu kai yaya zan yi. Sai da ke zan rayu a duniya soyayya ta shi kenan tunda ba ki so ki sanar da ni ki je idan kika yi niyya za ki zo ki sanar da ni. Momi dama. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Shi kenan abinda ake guje mawa ya faru sai ka rasa wace ce uwar wace ce yar dukkansu daya. Kai amma Laure kin ji kunya Laure kin ji kunya ke kuma ina son in gaya miki ko in shaida miki cewa na miki miji a ƙauye. Miji kuma idan baki ji ba na sake maimaita miki aikin banza da uwar da yar dukkansu daya an kasa bambance ku. Momi wai miji kuma a ƙauye. Miji a ƙauye? Ai ko ba su isa ba, ban ga wanda ya isa miki aure a ƙauye ba. Insha Allah wanda ke so shi zaki aura. Ki shiru. Wannan wani irin masifa ne. Yanzu ko ke fa ƙawata da kika san sakayen nan ba ki ga kin fi da kyau ba? Haka ne, amma me za mu ce idan muka je? Ki daina damuwa da abin da zan ci idan muka je. Kar ki damu akwai maganganun da zan yi dole za a fahimta maganar nan tawa. Haka ne, amma Allah sa ya amince da soyayya ta. Aba Zulaihat kawata, ki daina damuwa da batun amincewa da soyayyaki. Zai amince da soyayyaki. Matukar muka zauna muka yi magana ta fahimta da ni da Umma. Umman da abinki ma, kin manta? Ai Amina ta san zancen soyayya. To mu tafi ko? Saura ni zan tafi kasuwa. To malam Allah ya bada sa'a. Amin amin. Allah ya bada abin da aka je nema. Amin amin. Allah ya tsare. Amin amin. Idan Amina ta dawo, ki ce mata ta zo kasuwa ta same ni don ta karɓi littattafanta. To shikenan insha Allah. Na gode. Allah ya kiyaye. Sai na dawo. Allah ya tsare. Yau. Awai su. Dama ina so ne magana da ke umma. To ina jin ka amma bari in yi sallah sai mu magana. To shikenan umma. Ran kuma dai. Kai ma ka je kai sallah. To shikenan umma. Zan sanar da mahaifin naka idan ya dawo. Da yanda muka yi da shi zan sanar maka. Ita yarinya yar wani unguwa ce sannan kuma waye mahaifinta. Yar gidan Malam Abdulaziz Marigayi ce. Gidan Malam Abdulaziz Marigayi to me sana'in shi kamun ya mutu? Tsohon malamin makarantar boko ne. Malamin makaranta? Ita ce za ka ɗauko mana ka haɗa mana ita a cikin zuri'anmu? To ba zai yiwu ba, me na sama ya ci balantana ya ba na ƙasa. Ba zai yiwu ba, ba zan taɓa haɗa zuri'a da isu ba. Yawwa ka in sake jin maganar nan a wannan gidan daga yau ka shi ka tafi. Mami, kuma muna son juna ba. Kuma me aibin wannan abu? Kuna son juna? To mami me aibin wannan abu? Kuna son juna? To ni za ka gaya ma kuna son juna? To ko kashin awaki kuke aka haife ku? To wallahi baka isa ba. Babu kai babu ita. Ka in sake jin maganar wannan zuri'a a nan gidan. Tashi ka tafi. Aikin banza, kukan banza da na wofi. Ai idan kukan jini za ta yi ba zan sauya ba. Ina nan akan ƙudurina sai na kai ta ƙauyen nan na aurar da ita. Ki shiru dan Allah ki shiru. Kada yi shiru. Ki shiru.
tashi ki tafi tashi. Ta yi shiru, ta tafi ina. Share hawaye ki daina kuka. Kuka ta mayi na jini, tai kukan jini. Na ce tai kukan jini. Aure kuma a ƙauye ba fashi. Tashi ki shiga ciki. Ke, koma ki tsuguna. Koma ki tsuguna. Mu ne dangin uba, mu ne masu iko. Haba anti Maryam. Wannan maganan ba maganan yara bane, bai kamata kina irin wa'annan maganan a gaban yarinyar nan ba. Gaskiya bai kamata. Au. To sannu uwata. Sannu yar iya. Kin fi kowa iya magana, to sai ki gaya min yanda zan yi. Gaya min abin da ya kamata in yi. Sai da ke zan rayu a duniya, soyayya ta min amfani. Sai da kai zan rayu, in babu kai yaya zan yi. Sai da ke zan rayu a duniya, soyayya ta min amfani. Sai da kai zan rayu, in babu kai yaya zan yi. Ke gobe ne da ke ɗabila. Ki wuce ki je ki ɗauko ta ki je ki aure ki sallah. To umma. Umma. Na'am. Yayin Awaisun bai dawo bane daga asibiti? Ya dawo yana ciki. To bari in duba shi. A'a, ki je ki alwala ki sallah. Sai ki ci abinci sai mu zauna gaba ɗayan mu yi magana. Sai ki gaya min. Allah ya baki hakuri, tashi ki shiga Najwa. Tashi ki shiga daki. Je ki Allah. Dama ke kai a malaure kin sha haushi. Ke ne kike sa ƴaƴa suke rena dangin ubansu? To wallahi dangin uba su ne ke. Munahika, algunguma, annamimiya, kuma aure a ƙauye ba fashi. Aure a ƙauye kaman ta je sai an yi. Annamimiya, munafika, aure kuma kaman an yi shi. Zan ga wanda ya isa ya hana a ƙulla wannan auren. In kuma kin isa sai ki gaya min. Kada ya ce kin yi sallah. Ina yi umma ina wuni. Lafiya da. Ba dai sallah kika yi ba. Kin dai je kin bubbuga abin da kika bubbuga kawai. Kin yi abin da kika yi. Wallahi umma a tsanake na yi ta. Sai da na fara yin nafila raka'a biyu. Sannan na yi farilla sannan na kuma yin wata nafila raka'a biyu. Ban fa ce baki sallah ba fa. Kin yi iya abin da kika yi. Natsuwar ki ce ban yadda da ita ba sallar da kika yi. Dukkan minti nawa kika yi dudu da shiga ki daki. Umma na yi sallah. Za ki tashi ki je ki sake sallah ko kuma sai ranki ya ɓaci. Kuma ki yi shi a tsanake. A natse za ki sallah. Yaran yanzu sallah a tsanake ma ba za a yi ta ba. Sai dai a je a bubbuga ta a bubbuga wai an yi sallah. Allah dai ka shirya mana. Da duhuwa kama faruwa abu da tashin kura, sai na ji murya can sama ka zaune ɗan saurara. Wani amo ne ke zuwa kama da tashin fara, wani duhu ne ke zuwa a gare ni na ɗan lura. Farin ciki zai ɗora, hakan yana ratsa ni. Ba adadin ƙwaya ta so da ta shige mini raina, da ni da wacce
nake simi abokiyar aikina abinda ke son faruwa ta yaya zo min kenan auren biyan to wallahi akwai matsala ba yar kaɗan ba domin yayar mahaifinta ce ta zo gidan kin ga kina ina kawai na zo na same ki ni ma gida zan shiga na je ne wanka in ya so sai na fito ta so da ta shige mini raina da ni da wacce nake simi abokiyar aikina abinda ke son faruwa ta yaya zo min kenan auren biyu. Assalamu alaikum. Ina wuni? Lafiya lau Hajiya ya gida? Ya yaran? Lafiya ƙalau. Insha Allah in Allah ya so yadda zan turo shi. Insha Allah zan turo shi. Kuma na san in Allah ya so yadda za su daidaita. Insha Allah za su daidaita. Amin amin Hajiya, amin amin ke da ki sa mana ido. Amin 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 insha Allah. Amin ya Allah. Suna ganin juna na san za su daidaita. Hajiya amin ya Allah amin amin da duhuwa kama faruwa abu da tashin kura sai na ji murya can sama ka zauna ɗan saura. Mami kin fito? Na fito. Tunanin me ke yi haka? Mami dan Allah yanzu kina ji kina gani za a mun auren dole? Auren dole kuma? Ki kwantar da hankalinki. Ba wanda ya isa ya miki auren dole. Dole sai kin zaɓi wanda kike so. Kamar yadda kowace yarinya ta zaɓi mijin da take so ta aura a rayuwarta. Mami kina gani hakan zai yi? Me zai hana? Ai idan kika ga baki aure wanda ke so a rayuwa ba to na mutu ne. Amma matukan ina raye babu wani wanda ya isa ya miki auren dole. Dan haka ki kwantar da hankalinki ki tashi ki je ki sallah ki gaya ma Allah damuwanki. Sai da kai zan rayu in babu kai